Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ɗauke da saƙo mara daɗi kamar abin da yake faruwa a ƙasar France. Da wannan shugaba na ƙasar France ya fito ya yi sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, wannan yakin da za a yi na ‘yan kasuwa ne. ‘Yan kasuwa ku ne kwamandoji, ‘yan jarida ku kuma ku ne harsashe. ‘Yan jarida mutane suna yarda da maganganunku da zantuttukanku. Mu yi amfani da wannan damar wajen yada wannan al'amari cewa dukkan wasu kaya nau'i na France musulmai su daina siya. Dukkan wani hurɗa alaƙa da kake da ita a France ka ajiye ta. Sannan ya kasance a duk rana kowane musulmi ya yi fasting ya Allah wade ga wannan abin da mutanen France suka yi. Ko ɗan suwaga ne kai ko ma ɗan portrait ne, whatever you are, ya kamata kai wannan fasting ɗin, domin wannan shine lokacin. Aitar da mutumin da za a ce kana da data ba za ka yi posting ko so ɗaya ko so biyu ba a rana akan ka nuna kishinka da jin zafin abin da aka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da wanda muke so sama da shi, ba wanda ya fi shi a duniya. Da haka shi kuma mu jira kaskantarsa, domin dama kamar yadda wani mawaki yake faɗa cewa duk wanda ya yi adawa ya yi fasadi ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai gushe ba a cikin wulakanci, sai ya wulakanta sai ya kaskanta. Allah ubangiji mun kawo ƙara zuwa gare ka gun wannan mutum. Allah in ƙarfi yake ji da shi, Allah ka zare ƙarfin. Idan mulki ne, Allah ka kwace mulkin. Duk abin da ke ji da shi, Allah ubangiji ka tozarta shi, ka wulakanta shi. Da haka ɗan uwa musulmai, wannan sako na bidiyo ba ajiye shi za ku yi ku kwalliya da shi a cikin wayar ku ba, ku yaɗa shi, ku tura shi, ya zama na koda yaushe kafofin yaɗa labarai ba ku da wani labarin da ya wuce wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.